Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A'a. To, ayi min kai da baka ba zan faɗa. 15,000 ita ka bani? Ka bani? Kai daga yin abu da shi kenan ba ban san ka da ranar nan. Dan rainin hankali. Da aka yi to a saboda na wani ake. Allah wanda ne kawai ina so ka halatta wallahi da ba zan faɗa ba. Ai aka yi wallahi mutum ne ce mata ke min message look at. Ta ci ubanta mutum ne. Atika. Duk duniya ba da nake so. Allah ya sa a tuna ce. To kaga. Ni yanzu abin da na zo faɗa maka shi ne. Wasa ne za a yi. Na ɗaurin auren ɗan ladi wasan amarya da ango. Kana ce wasan ne har wallahi na mata an ban jisi shekaran jiya. Amma an baka jisi saboda baka ɗau ɗan ladi da muhimmanci ba. Ai gaskiya na mata kuma na ga alamun da dauda a cikin. To sai ka wanke. To ko? Ni ma ta da tun ai tana can na wanke. 3:30 kuma ka da. Ai shaf za ka yi sauri ka zo ka shikenan hakan ma za a yi barin da ko kayan ma suna sama na wannan din. Yanzu zan je in ci abinci. To shi to da Allah ne maka to. Akwai zai biya nan. Ya wallahi dai kai hakuri wallahi dan yau ba da ko sisi kawai ni tunda ka faɗa wani abu ma ni hankali na ya tashi a zo a wanke kayan nan ko ya ka gani bari da ko in je in wanke mune erigima gafara ga erigima mune erigima ita kanka erigima mune erigima gafara ga erigima mune erigima mun zo mu sada rigima gafara ga erigima mune erigima wa ya gaya muka muna sore rigima sai yanzu ka zo mun riga da mun gama birnin ko buga ma guduma yufur zakinta ya wuce na zuma wa ya gaya muka zaka iya hakan nake ban gajiya mun fara su sun kasa mun basu kawai da gurasa juya su miki like masa duk inda muka je sai an sara ai yanzu muka fara gafara nan zamu yi farauta duk girman bid idan muka hausa mun rikita ta mune erigima mun riga da mun ba kurata na'am to ina ka je kai kuwa Aikin nan da muka ji a wai har yanzu bai sake ka ba kai makana da rabon ta wallahi yawa dan alamun waya kamar kira sa akan batun kuɗi ka gaskiya ni duk abin da zamu yi ka ƙara tambaya ta in baka waya ka siya mana da za ka zo ka takura ni waya ta kira mata sai me ya faru yanzu mata sun fi ni gaskiya sun fi ka abun waya shine ba za gaskiya ba kawai kai abu ni duk inda zamu magana ka ƙara magana zancen waya so ni gaskiya raina yana baci kawai kiran da zan ni kawai raina baci yanzu to ya kawai ni ka kyale dan Allah amma an iya kiran kalle kan batar nan da kan na ga wasan dalladi an gode amarya dallado kai kana da matsala ni ba waya sai ba zan baka ba ko ma me zaka yi dai amma da kai ya kai da Allah kai ma kai ka shanya abu wallahi kana surutu don wai ya dami wasu na bashi aran waya da rabano ne araba ko ma dai ga dan sa dai ya zo wallahi daga garin ka aikata banza ne wa ka aikata ana ganin ka aboki na ba za ka san aboki na aka rubuta kai ba za ka kai waya ka san wannan an yi sa ka sayo shi wallahi kulo ne an yi sa suwo ne ina sani wallahi kada Allah ka dale mu yanzu ya za a yi wani wasa ka ga yanzu a yi wani nan da minti biyar ya bushe yanzu ne waya ce ba za ka ba mu ba ni ba zan ba to ka ci waya ba za a ba waya ba ce an hana waya kai na Allah ba Allah bar ina gani Allah wallahi Allah ya kira ne waya ga mana an ga ma magana waya ce ba za a ba wallahi zan kira waya banna waya bi ba mun san yadda aka samu waya ba la mana waya mun san yadda aka samu ai ni yau barki mana duk wasu kullu ai wasan nan shine mun san yadda aka samu kuma za ka gani wallahi ba dai ni ka ba kan waya ba buga na na girman Allah ka ba kaga wani da ake wallahi kai da gidan aure wannan shine dalilin da yasa in ke da zafi ni suke fita to waya kawo wuta na fi dinan nan mara mutunci wai sun tashi ma kenan mu ga yadda za a je wasan ba wasan bikin dan ladi ba wannan tsiran da ya ja sun tafi ni ba ga yadda za ka gani jesa kalifa kamar yanzu nawa ke minti 15 ga wanke riga kai wannan abin mamaki da yawa yake ko dan yau ba a ba ko kuma matse bane na a gaban ka oke haka ne bayan ka ana matse sosai ma Allah wallahi na matse ku sake zuwa mu da ya zai ko kuma in ƙara matsa saboda gudun kawai da mun zo mu
Inda duk siya na san ta bushe. Zuriya ci aka na san mata bushe. Kai wani yau na kawo da ikon Allah. Ko dai azumi na ka. Ai shine abin da yake ban mamaki. Haka wannan shi. Kai. Wannan fa abun ko wallahi abun tuwa ne. Ni na san da zaka ai mun san da ba. Ka san ka tsaya. Ka san ka tsaya. Ina zargin cewa ko gidan nan a shekarar mutumin boye lalle za ka ci ɓarɓa jesi inda za mu je baki da ita kalli an tafi kowa mu ake jira kai tayar da kasar raina ya wannan ba wani tashi da kake aje kayan aje kayan aje ba na na ka sasa a cikin ruwa